Haɗin zogale domin ƙarin ni'ima ga jikin mace da kuma jin daɗin zamantakewar aure. Da farko za ki samu zogale, ki dafa zogalen nan. In kin dafa sai ki kwashe zogalen, ki sa ruwan a gefe, zogalen a gefe. Sai ki samu ƙwai ƙwaya 5 ki fasa akan wannan zogalen nan. Ki yanka tumatir, tarugu, tattasai in kina buƙatar su tattasai ɗin, amma za ki iya saka tumatir kawai, amma ba a saka albasa a cikin wannan haɗin. Komai za ki iya sakawa fa da albasa. Sannan ki sa magi da gishiri, ki kakkaɗa shi. Sai ki samu abin suyanki, brown fine ko kuma wani tukunya da kike soya abu. Sai ki zuba man gyaɗa, sai ki zuba wannan zogalen a kai. Za ki jujjuya shi, ki dinga jujjuya shi, za ki ga wannan duk ya mammanne a cikin zogalen. In kin gama ya miki daidai yadda kike so, sai ki zauna ki fara ci. Za ki bani labari, wannan haɗi na musamman ne domin gigita mai gida. Sannan shi ma ruwan zogalen da kika tsane shi kika ajiye shi a gefe, za ki iya shan ruwan shi ma. In dai kin tabbatar da tsaftan shi kika dafa, za ki iya shan ruwan zogalen nan ki sha shi. Shi ma yana ƙara ma mace ni'ima da ƙara ji daɗin zamantakewar aure. Kar ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abubuwa daban-daban na zamantakewar aure da littattafan Hausa masu daɗi cike da nishaɗi a cikin wannan YouTube channel ɗin na Maryam Obam.